وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da zazzalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa musulmai barkanmu da saduwa a wannan wuri wanda sanadiyar taron a wannan wurin shine gabatar da walima ta ainihin aure, wanda muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuri'a mai albarka. Insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci, lura da cewa lokaci ya ƙure, za mu gabatar da nasihohi guda 5 wanda suke da alaƙa da rayuwa da zamantakewa ta aure. Waɗannan nasihohin guda 5 a duk lokacin da ma'aurata suka kiyaye su kuma suka dawwama a kansu, to insha Allah ta'ala aurensu za yi armashi kuma za a samu zamantakewa mai kyau a tsakaninsu. ‘Yan musulmai, ku sani da cewa zama aure sunna ce ta annabawa, ba wai abinda mutane da yawa suke tsammani na kawai da an ce aure shi a ɗaura ma aure kawai a baka dama kai da mace ku zauna ba tare da an fahimci me ake rihi da auren ba tare da ana da gogewa ta rayuwar aure ba kuma tare da ana ƙoƙarin neman ilimi da fahimta na zamantakewar aure. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana da cewa nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nabi ce aure sunnar shi ce, wanda duk yayi watsi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kyamarta, to baya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan mun san cewa addinin musulunci ya ba mu ladubba da kuma ƙa'idodi na gina aure a kai. Abu na farko, ya dace ga duk mutumin da yake so ya aure, namiji ko mace, na daidai ya san menene ba aure ta fara. Zamantu yana da fahimta game da rayuwar aure da kuma ƙa'idodin rayuwar aure da kuma ilimi na aure, saboda mu'amala ce za ta shiga tsakanin mata da miji, wanda wannan matar tana da haƙoƙi a kan miji, shi ma mijin yana da haƙoƙi a kanta, wanda dukkansu kowanne ya kamata ya san, bali ya wajaba ya san haƙoƙin abokin zaman shi da kuma fahimtar rayuwar auren. Wannan abu na farko ke, wanda da yawa daga cikin matasa a yau da suke aure ba su da gogewa da fahimta game da wannan ababe. Da yawa daga cikin mata da suke aure ba su kasance shiryayyu ba ga mahalli da rayuwar aure. Kawai ne ta ga abokanta sun yi aure, ita ma ce tana son aure. Kawai ta ga ana soyayya, ita ma ta shiga wannan babi. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da ke kawo matsaloli a babin rayuwar aure. Abu na biyu, yana daga cikin gimshiƙai da ake gina rayuwar aure a kai, zaɓen wanda ya cancanci ka aure shi. Idan namiji ne, ba wai kawai za ka kalli siffar halitta da zubin cikin wanda kake so ka aura bane kawai.
kawai ka ganta tana da siffa kaza da kaza da kaza ta birge ka, kawai shi kenan ka tunguma ka ɗauka. in kuma mace ce kawai a ta ga wannan yana da namiji ne son kowa kin wanda ya rasa, a yana da makami kaza, a yana da ababen birgewa, a yana aiki kaza, ko yana da kuɗi, ko yana da matsayi, ko yana da ilimi, kawai wannan birgewa ce. Wanda ba wannan bane kadai ake kallo a rayuwar aure, akwai cancanta. Shin wannan yana da addini, yana da ɗabi'u na ƙwarai, yana da sana'a, ya cancanci ya zamanto uba ga 'ya'yan da za a yi wa? Haka shi ma ɓangaren namiji. A wannan tana da tarbiyya, tana da addini, tana da halayya na ƙwarai, ta cancanci ma in ɗauke ta a matsayin matar da za ta zamanto uwar 'ya'yana, wannan duk sai an kalla. Sannan kuma yana daga cikin usul ginshiƙai na gina rayuwar aure, zamanto an gina shi ne kan soyayya. Ba wai an tilastar da namijin ba ya aure ta, ko an tilastar da aure shi. Shi yasa annabi ce tazawwajul wadudal waduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa wai matan da kuke son su, suna son ku, kuma suna aihuwa. Shi yasa Allah yake cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dole sai ya zama to akwai soyayya tsakanin ma'aurata. Shi yasa shari'ar musulunci haramun ne a aura ma namiji matar da baya so, kuma haramun ne a aura ma mace namijin da ba ta so. Wannan duka muna kawo su ne a babin shinhiɗa, saboda waɗannan ya kamata a same su ne kafin a yi aure. Ba wai bayan an yi aure ake neman waɗannan ababen ba. A waɗannan ababen duk da na ambata ana samun su ne a tabbatar da su, a wanzar da su kayan ma a kulla aure. To idan an samu waɗannan ababen gaba ɗaya, lokacin ne waɗannan nasihohi guda biyar za su. Nasiha ta farko wadda za ta inganta rayuwar auren ma'aurata shine namijin da aka bai wa aure ya san cewa amana ce aka bai. Wannan yarinyar da ka gani, ko wannan macen da ka gani ta birge ka har kai sha'awar ka aure ta, 'yar mutane ce, tana da iyaye, kuma iyayen nan nata suna son ta, tana da dangi da 'yan uwa, kuma suna son ta, suna ƙaunar ta, kuma suna ganin mutuncin ta da darajar ta. Da haka ba wai ta ishe su bane yasa aka baka ita, kuma ba dan sun rena ta ba suka baka ita, kuma ba dan ba su son ta ko ƙaunar ta yasa suka cire ta daga cikin su suka kai ta a gidanka ba. Sannan tana da kima da mutunci a idonsu. 'Yarsu ce wanda suka aiwa, suka ciyar da ita, suka shayar da ita, suka yi mata tarbiyya, suka yi mata tuwa, har ta kai matakin macen da kake sha'awa. Da haka wannan amana ce. Shi yasa yana daga cikin nasihohi da wasiyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma al'umma kahin ya bar duniya, yake cewa istausu bin nisa'i khaira. Ku kula da mata, kuma ku zauna da su cikin alkhairi. Yace saboda ku waɗannan matan an ba ku su ne da amanar Allah. Shi yasa idan ka zo neman aure, in kai angon ne ka zo karɓa da kanka ko ka turo wakili, za a cewa an baka kan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar an baka kan sunnar annabi, wato yadda annabi ya ce ka rike matar aure, yadda ya baka haƙoƙi da daraja da matsayi, akan waɗannan ƙa'idodin da sharuɗan da aka baka ita. To kaga wanda duk ya san cewa macen da aka bashi amana ce, to zai kula da ita sosai. Dan mai imani baya cin amana, mutumin kirki baya cin amana. Shi yasa yana daga cikin masifofin masu imani wanda Allah ya gai cewa za su gaji gidan aljanna, yan aljanna ne, za su shiga firdaus. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mutane ne masu kiyaye amanarsu, masu kiyaye alƙawarinsu. Amma da yawa daga cikin maza akan ɗauki 'ya'yan mutane a basu a matsayin matar aure, amanar Allah, amma sai ka isko mutumin nan yana cin amanar wannan matar.
baya da lokacinta, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya zuwa a gida sai lokacin da ya ga dama, baya mutunta ta, baya hira da ita, baya kula da haƙoƙinta, baya darajanta ta, ya ɗauke ta ne kamar wani kayan da yadda ya ga dama yake yi da su. Wanda wannan cin amana ne. To sannan mutum ya san cewa wannan matar da aka baka, gobe kiyama hawa akwai hisabi. Dan sharuɗan auren da haƙoƙin da take bin ka gobe kiyama sai Allah ya tafi ka game da su. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka bayar da haƙoƙinta, ka kula da ita, ka mutunta ta, ka darajanta ta, ko ka ci amanar da aka baka. Gobe kiyama akwai hisabi, Allah zai tambaye ka. To duk wanda yake da wannan fahimtar da kuma wannan imanin a zuciya, yakan yi wahala a bashi mace ya tozartar da ita, saboda ba yana kallon ta bane ita kadai, ba yana kallon iyayenta bane kadai, a'a yana kallon Allahn da ya halicce ta da kuma ya ɗora mai haƙoƙinta a wuyan shi, wanda zai haɗu da shi gobe kiyama kuma zai mai tambayoyi. Daga duk lokacin da namiji ya saka wannan a ran shi, ya san cewa wannan matar da aka bashi amana ce, to zai riƙe amanar da kyau. Yakan ji tsoron Allah game da wannan matar. Sannan haka ita ma matar da aka bashi, ta san da cewa wannan namijin yana da haƙoƙi a wuyanta, kuma waɗannan haƙoƙin gobe ƙiyama Allah zai mata hisabi a kansu. Idan ta ci amanar mijin nan, ta kula da haƙoƙin, ta yi mishi ɗa'a, ta mishi biyayya, ta kula da wajiban da Allah ya ɗora mata, za ta samu sakamakon alkhairi da gidan aljanna. Amma idan ya zama to ba ta da wannan tarbiyya, ba ta da wannan imani, ba ta ji a ranta cewa za a tambaye ta gobe kiyama, wannan shi zai sa ba za ta kula da haƙƙin auren da Allah ya ɗora mata ba a wuyan. Dan mace mai imani wadda ta san za a yi mata tambayoyi game da wannan gobe kiyama, za ga ba wai tana kallon mijin bane kaɗai, tana kallon haƙƙin da Allah ya ɗora mata. Bayan tana kallon mijin kuma tana kallon hisabin da ke gabanta na gobe kiyama. Wannan ka'ida ta farko ke. Ka'ida ta biyu wadda za ta sa idan mutum kai aure samu zamantakewa kyakkyawa tsakaninka da matarka, shi ya samu hakuri. Duk wannan sha'awa da wannan birgewa da wannan soyayya da wannan shauki da bege da ƙaunar, idan aka zo aka zauna ba mamaki za ta rage. Tunda a da kuna nesa da juna ne, kana son ka ga wulgawarta, tana son ta ga wulgawarka. In ta ga ka yi biffenta har murna take tana jin daɗi, kamar yadda kai ma ka ga mai sashi inda za ka ji kana murna. To ɗan adam kuma yana da wata ɗabi'a, duk abin da yake son ya samu za ka ga yana bala'in shauƙin shi kahin ya shigo hannun shi. To amma kuma da ya shigo hannun shi, za ka ga zumuɗin nan da yake yi na kahin ya shiga hannun ne, bayan ya same shi to za ga ya rage. Haka ɗan adam yake, maza haka suke, mata haka suke. Yanzu ka auna, idan kana sha'awar waɗansu tuha, za ka yi ta ƙoƙari kaga ka kai su wajen mai dinki. Idan ka kai wajen mai dinki kullum kana wajen tela, yau gobe kayan su shiga hannunka. Amma da ka sa su yau, ka sa su gobe, to banda gobe ba mamaki a isko su yada a cikin gida. Saboda mai yanzu sun shiga hannunka, ka saba da su, shauƙin nan ya rage. Idan kana son wata waya sabuwar yayi da ta shigo, kana ta ƙoƙarin da shigo hannunka, da wannan wayar salular da ta shigo hannunka, ka saba da ita sati ɗaya, wata ɗaya, ba mamaki wataran za a ji ma kana tallar ta, kana so ka sake ta. Wannan haka ɗabi'ar ɗan adam. To hatta mata idan ka auro ta sai ka ji haka. Hatta miji idan kika aure shi wanda kike so ne, to za a kai inda wannan zumuɗin da wannan shauƙin zai rage. Saboda me?
yanzu za ku kwana tare ne, ku ini tare, ku maraita tare, a kwana tare a tashi tare. To da haka dole yanzu kuma bayan wannan soyayyar ana buƙatar ne, ana buƙatar haƙuri. A hausance bahaushe yakan ce ya ce duk wanda ya ce zo mu zauna ya ce zo mu saba. Haƙorinka da harshenka ka dubi kusanci da kyaukyawar alaƙar da ke tsakaninsu, amma wata ran wajen tamna ƙashi sai ka tauna harshenka, kaga me za a samu mai gina saɓani. To da yawa cikin aurarrakin da suke mutuwa a yau, da yawa cikinsu dalilin da ke sa suna mutuwa shine ba haƙuri a tsakanin ma'aurata. Ita kan mace dama mai rauni ce, kuma ba mamaki ta rinƙe ma ababen da ba ka jin daɗin su, don dama a karkace aka halice ta, kuma in kace sai ta miƙe ma zar yadda ɗan kibiya ke miƙewa, to sai dai ka karya ta ɗin kuma shi ne ka saki ta. To da haka sai Allah ya ɗauki saki sai saka shi a hannun namiji, saboda namiji ya yi mace daurewa, ya kamata ya yi mace haƙuri. Kuma namijin ma sai aka baka saki 1, 2 har 3, ba sanya ma guda ɗaya wanda da kayan ke igiyar ta ƙari, a sai aka baka guda 3. To bai kamata a ce ka barar da igiyoyin nan guda 3 gaba ɗaya ba, in ba a kan mace da ta cancanci a yanke mata waɗannan igiyoyin guda 3. To da yawa cikin samari a yau wanda suke aure 'yan bana bakwai, wanda sha'awa ce ke kai su suna aure, za ka isko da yawan su ba su da haƙuri. Kana cewa ya haƙuri ce ke na gaji da haƙurin nan, shi ya gane ma kawai ma ba ta son shi ne. Alhali wa kai da ita ne da sai kai ƙarfe 1 na dare kuna su hutu bakin kowane gidansu, amma ka ji wani yanzu ya gane ba ta son shi. Ya ce kai shi bai son ta, bai kaunar ta, ya haƙuri, shi ya gaji abin da take da. Duk bayan gama ba shi haƙurin ya ƙi haƙuri da ya sake ta kwana 1, sati 1, wata 1, to sai ka kuma ya koma laɓa-laɓa bakin hanyar gidansu. To kayan a kai ga wannan abin da dace shi ne kai haƙuri. Wallahi duk yadda mace ke son ka sai ta bata ba, komai imaninta, komi iliminta, komi ƙiyamun lailinta, komi sunnarta sai ta bata ma da ita. Wannan ka'ida ce. Wai in ma kana tunanin kai aure wai tun da tana son ba za ta bata ma da rai ba, to kai kuskure, ka aje ka gyara tun da kimin wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kowa haƙuri da iya mu'amala tare da matan shi da sun yi duk matan duniyar nan, sai da aka samu sabani, sai dai annabi in suka bata mai da rai haƙuri yake, saboda tsananin haƙuri ya taɓa ita ma ya bar gidan wata 1 bai cikin gida dan dai haƙuri da su. To kaga idan mutum ce ba za ka yi haƙuri da mata ba, wallahi ba za ka yi zama aure ba, kuma ba macen da za ka yi zama da ita a duniya, dan babu mace mala'ika, babu ta. Mala'iku su ne wanda ba su kuskure, a miƙe suke. To kenan tun da babu mace mala'ika za ta yi ma kuskure, miye maganin kuskuren da shi ne haƙuri, shi ne haƙuri. Haka duk mace da take neman namiji mala'ika, to da sandar za ta samu. Shi yasa Allah yake cewa wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Cikinmu duk wanda ya taso a gidansu ya ga ubannin shi, wato baban shi da mamman shi, har sun tsuwa suna tare, ai ka san baban su sabani bane. Babanka ba zai mata laifi bane, mammarka ba ta mai laifi bane, haƙuri ne suke ba. Za ka ga uwa wadda ta yi shekara 25 tana haƙurin mijinta kan waɗansu ɗabi'un da ba ta so, amma haka take haƙuri ko tashi baka taɓa jin ta yi tashi ba. Yaji da ake cewa mata sun yaji, ko yaji baka taɓa ganin maka dai ba. Ba dan ba a ɓata mata da rai ba,
sai dai ta san da in ta yi haƙuri wannan abin da aka yi mata kwana ɗaya biyu sati ɗaya biyu zai zo ya wuce kuma ya zambe ya zama tura da haka babu namiji mala'ika dole sai kin yi haƙuri da haka idan namiji ce baya haƙuri ko mace ta ce ba ta haƙuri to cikin su ba wanda zai zama aure wannan in ka sake ta wanda za ka aurowa ma in ba ka yi haƙuri sai ka sake ta wannan da kike cewa ba za ki iya haƙuri shi ba in ma kin rabu da shi to wani namiji ne kuma namijin dai namiji sai ya miki laifi kuma da haka duk wanda zai aure ki to sai an wayi gari idan ya aure wannan ita ce ka'ida ta biyu ta zama rayuwar aure kuma kalmar haƙuri da muke shi ba wai tana da sauƙi a wajen gayi a baki ba amma wallahi a aikace abu ne wanda yake mai wahala abu na biyu ke abu na uku duk wanda suke so rayuwar su ta kyau ya zama an gina ta ne ka al-ihsan kyautatawa kullum ya zamanto kana ƙoƙarin kyautata ma matarka ita ma kullum ta zamanto tana ƙoƙarin kyautata ma Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin ku kyautata ma juna Allah yana son masu kyautatawa so da yawa mukan ce mutane idan ka ji ana zancen haƙƙi a aure to wannan auren baya da kyau ba za mu fahimci ba in ga namiji na cewa haƙƙi na a cikin aure to bai aure mai kyau ba in ka ji mace tana cewa haƙƙi na to auren ta yana da matsala saboda aure na gari ba ana gina shi bane kan neman haƙƙi aure na gari ana gina shi ne kan kyautatawa bari ƙara washin bai idan aka ce haƙƙi shine abinda a dole kawai zaka ba mutum duk wanda ba dole ba za ka yi misali idan muka ce da kuɗin karin mace da shan abincin da kuɗin karin da abincin da abin shan ta kari da abincin rana da abincin dare shikka za su isa to bakin haƙƙin shi ne shikka amma yanzu kawo mata shi kawo lemu an fahimci wannan kawo mangoro ka wannan ba wajibi ba ne babi ne na mai kyautatawa bayan an dafa abincin dare idan ka zo kan hanya ka ga mai nama ka datso rabin kilo ko kilo ɗaya ko ka kawo ta bankararrar kaza wannan ba wajibi ba ne saboda ka bata abincin dare mine ne amma babi ne na kyautatawa ka isko ta a gida tana wanki ta yi aikin gida a kan ta yake wajibi amma ka taya ta mine ne kyautatawa to in kana mata waɗannan ababen na kyautata ka yanzu ba ana zancen haƙƙi ba an wuce babin haƙƙi ana zancen babin mine ne babi ne na kyautata to kyautata ita ke kyautata rayuwar aure ba wai haƙƙoƙi kawai ba to sai in akwai matsala ne sai malamai su ce ma tana bin ka haƙƙi kaza da kaza da kaza tun da kai ka kasa kyautatawa yanzu ana son ka yi ne ka bayar da haƙƙi haka mace abin da yake wajibi a kanta game da mijinta yi mai abu kaza da kaza da kaza da kaza ne haƙoƙin shi to amma yanzu ba tana zancen bari ta ba shi haƙoƙi ba tana zancen bari ta yi mai kyautatawa to duk lokacin da aka gina aure kan kyautatawa a lokacin auren yake armashi ba wai akan haƙƙi ba san kuwa fahimci ne bai da aka yi zaman to ita tana ƙoƙarin kyautata ma mishi shi ma yana ƙoƙarin kyautata mata to wannan zai sa ya zaman to rayuwarsu za ta yi kyau ga waɗansu ababen da ba dole ba ne ta yi mai amma saboda ta faranta mai saboda ta daɗaɗa mai sai ta yi mishi a babin kyautatawa in yi ga wannan kyautatawar shi ma zai ji daɗi a ran shi da haka shi ma sai mata abin da yake kyautatawa da daɗaɗawa wanda zai sa mata wurin ciki wannan shi da wani na ka'idar rayuwar aure abu na hudu a babin ka'ida ta ainihin rayuwar aure shi ne tattaunawa din nan tana daga cikin ababen da ke sa mutane da yawa su da matansu ba su fahimtar al'adar da yawa daga cikin maza a ƙasashenmu
shi tunda ya ji an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne jagorori akan mata, to matar shi ba ta da wata magana a gida. Yadda ka san mulkin soja ne, yadda ka san ana barikin soja, kusan sojawa a tsakaninsu babba order ne kawai ke ba da kasa, kuma order ɗin in ya bada umarni ba ka tsaya ka tambaya me yasa, kawai za ka yi. To waɗansu haka suke mu'amala da matansu. Da haka idan zai ce ba za a yi kaza ba, in ta ce amma ni sai ce baki da magana, kawai umarni na baki ba magana. To mai yiwuwa in ta aikata wannan abu ko ba za ta gyara ku. To amma idan wani abu ya taso wanda ya shahi rayuwarka ko ya shahi rayuwarta ko ya shahi rayuwar ku biyu ne ko ya shahi rayuwar ƴaƴanku, to sai a zauna a tattauna. Ta kawo ra'ayinta, ka saurare ta, kai ma ka ba da ra'ayinka ta saurare ka. A cikin tattaunawar nan sai ku hitar da ra'ayi guda ɗaya. Saboda duk iliminka, wallahi ba kai annabi ba. Amma annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama yana tattaunawa da iyalin shi. Wani lokaci ma annabi ya samu wata matsala in ta taso, to yakan zo gida ya shawara da iyalin shi. Amma mu abin da akwai wani ba a shawara da mace. Har ma waɗansu sukan ce mai shawara da mata wawa ne. To kaga wannan kalmar taka, in ka ce mai shawara da mata wawa ne, to annabi ya shawara da mata. Ni za ka ce? Kaga sai dai mu ce kai ne wawa, wanda bai sa abin da yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam sulhul hudaybiya aka zo ya ce masa abai tun da ba za mu samu shiga Makka ba, kowa ya yanka hadayar shi, sannan kowa ya yi aski, shi ke na warware harama koma gida. Sahabbai ba su yi gogawar aikata ba, saboda suna ganin watakila annabi zai canza ra'ayi. Sai ya je wajen ɗaya daga cikin matan shi Ummu Salama, ya ce mata ana dab da al'umma ta halaka, gani na bai wa sahabbai umarni ba su aikata ba. Kaga matsala ce ta faru a waje wadda ta shahi al'umma, ma da bai ɗauko matsalar nan ya kawo ta a gidan shi ko a wajen iyalin shi, yana ba ta labari don su tattauna. Sai ta ce abin da nake gani a babin shawara shine ka je kai ka yanka taka dabbar, sannan ka yi aski. In sun ga kayi, to za su san ba da wasa bane da bari, dukkan su za su yi bada. Shi ke nan sai yake da shawara, yana zuwa ya yi abin da ta faɗa. Shi ke nan sai ga sabbin kowa yana yanka dabbar shi, kowa yana yin aski. Yanzu na annabi tattauna ya yi da iyalin shi. Lokacin da ya je gharu Hira sallallahu alaihi wasallam, da mala'ika Jibril ya zo mai, annabi ya tsoro saboda bai taɓa ganin mala'ika ba kafin lokaci. Hankalin shi ya tashi. Da ya zo gida a cikin tsoro da tashin hankali, sai Khadija ta kwantar mai da hankali, ta tambaye shi ni ka gani, ya ce na ga kaza ya waru. Suka yi shawara, ta ce mishi ina da wani ɗan uwa malami, Warqatu ibn Nawfal, bari mu je wajen ce mailmanci ne, wala Allah kun shawarwarin da zai baka. Kaga sai da suka tattauna da annabi, annabi ya saurare ta ba shi shawara, yayi aiki da shawarar. A lokacin da suka zo wajen Waraka, sai ya fahimci cewa ai shi ne ma annabin ƙarshen zamani wanda Allah zai turowa. Da haka da yawa daga cikinmu, kana so ka zartar da wani hukunci wanda ya shahi rayuwar matarka, ya shahi rayuwar, amma sai ka ce ba ta da damar tattaunawa. Kai ko da laifi ta yi, da za ka kira ta ka zaunar da ita, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, yanzu ina son ki min bayani me dalilin yin haka. To abu na ɗaya, za ta fi sanyi a ranta, za ta fahimci cewa to mutumin nan mai son zaman lafiya, tun da gani na yi kuskure, ya zaunar da ni, ya tambaye ni miye dalili, don mutum yana iya kuskure da wani dalili.
ku kaga in ta kawo ma'a abu kaza da kaza da kaza da kaza sai in ba hujjoji ba da duk sai ka rosa hujjojin ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne kuskure ne abin da ya dace shi ne kaza da kaza da kaza a cikin ruwan sanyi ka nuna mata hanyar amma da yawa cikin maza ba su haka matar ka ta yi kuskure ka bi ta da faɗa wani ma har da zagin uwaye ka ji mutum yana ce matar shi yar iska wani ya ce shegiya wani ya ce mahaukaciya wawuya dabba da kikiya to in ita dabba ce da kuma rago ne haka ne kuma haka idan mahaukaciya ce mahaukaci ke auren mahaukaciya idan yar iska ce to kai kun ne dan guguwa ne a cikin rayuwar aure babu zancen zagi babu shi kuma duk wanda ya san kimar uwaye shi bai zagi uwaye ko kamar yadda za ka samu cikin mata akwai da ba su da wayo wanda za ka yi suna zagin mazajensu suna gaya musu bakaken maganganu ya faɗa ta faɗa macen kwarai idan mijinta yana magana shi gake ko za ta maida mai magana sai ta bari ya ƙida wani lokaci in ta ga ya yi hushi ma ya yi ta waɗa ta shuru ta ƙyale sai ya huce da ce to baban wani Allah ba ka hukuri ɗazu na ga kana ta waɗa abin nan wa yadda ka fahimce shi ba ma haka ga yadda yake ga yadda yake ga yadda yake da haka tattaunawa tsakanin ma'aurata da shawara da ƙoƙarin fahimtar juna da a zauna ka yi magana ka yi mata bayani ita ma ta yi bayani a yi shawara wannan yakan magance matsaloli da yawa a cikin rayuwa amma in babu tattaunawa to ba za a fahimci juna ba abu na biyar duk lokacin da matsala ta fi ƙarfinka a gidanka ka yi 'yan dubarunka an yi shawarwari ka yi matakan da duk ka ɗauka na cikin gida wanda ya kamata kai kai duk sun gagara to a lokacin sai a nemi shawara a wajen waɗanda suka dace kada ka taɓa yanke hukunci kai kadai kamar yadda ke ma a matsayinki na mace kada ki taɓa yanke hukunci ke kadai duk abin da ya gagare ku tsakanin ku kun kasa warware shi to a yanzu abin da yake mataki na gaba sai ku yi dubi kai a matsayin gargaɗi wane ne ya kamata ka nemi shawara a wajen shi ba mamaki cikin abokanka akwai wanda yana da gogewa ta rayuwa babu mamaki akwai wanda ya rige ka aure kuma ka san shi mutum ne mai wayo mai hankali mai basira wataƙila sai ka je ka nemi shawara a wajen shi ko kuwa idan matsala ce ta shafi addini sai ka duba cikin malamai wanne ne ke da ilimin shi da fahimtar shi da ganewar shi da shawarwarin shi sai ka je ka nemi shawara a wajen shi akwai shawarar da tana buƙatar ne ka je ka ga iyayenta to sai ka je ka ga iyayenta akwai wanda a ba buƙatar sai iyayenta sun sani ya kamata ne ka samu wani dattijo ko wata tsohuwa mai fahimta mai basira ta yi mata nasiha ko da daga cikin makwabta ne don ku lura da wani abu yana daga cikin ababen da ke lalata aure yawan kai koke da ƙara a washe asuli sirrin gidanka ya tsaya tsakaninka da matarka da Hausa mutane suna karin magana su ce sirri bakin shi mutum biyu ne magana da ta wuce tsakanin mutum biyu ta tashi daga zama sirri kenan mace ta gari ba ta zamantowa duk abin da ke tsakaninta da mijinta za ta ɗauka ta kai waje akwai wani rashin tunani da ake samu a wajen waɗansu daga cikin mata shi ne da sun zo sun zauna tsakaninsu su da abokansu to duk abin da yake waruwa a gidanta sai ta zazzage ma abokanta ko abokiyarta shi ma idan ya zo fara yanzu aka samu wanda daga cikin sakarkarun maza wanda wai rayuwar gidan shi ta ce ake beba a kanta a fadar su sai ga ya ce kai wallahi kwanan nan sai a hankali kwanan nan ba dama sai ga an fara dariya ya hake ciki sai ya fara ba da dama ai shi da su da matar shi kaza da kaza da kaza kuma ba mamaki fadar akwai masu mata ɗaya
akwai masu mata bibi, akwai gwamraye, haka wai labarin gidan shi ne dibaɗi. Wautan nan ta kai matakin da yanzu akwai wanda cikin grup ɗin WhatsApp suke sa matsalar su. To yan uwa, mace sai ga ce to abokaina yau na zo da babban ina neman shawara gare ku. Ni da mishin nan nawa kaza kaza wai a cikin group. Kashi wata ta zo tare da ni ka abokiya ta lalle baki nan ga rayuwa. Wannan mishin na ke akwai katon wawa. Sai a yi ta dariya. A samu wata ta zuga ki ta tunzura ki ba mamakin daman tana son miji. Daman tana kallon ya za a yi aure ta. Kenan da ta ji matsalar ki za ta yi. Za ta ƙara zuga ki ne don ki kashe auren ki ita kuma ta aure shi daga baya. Ko kuwa abinda take baki shawarwari lalar shawara ita ba irin wannan take ma mijinta ba a gida. Idan ba manta a kwanan bayan mun yi wani darasi ne ke cewa mutane suna saka shawarwarinsu a WhatsApp ta ce a Facebook ne ban fara ji ba. To wanda gaske yawa sai yake ce a ya ce a Facebook ma ya juma. Ya ce shi ya yi zama a cikin wani zaure a Facebook wanda mutane suke ba da rayuwarsu gaba ɗaya. Mutum ya ce ina da mata tana da matsala kaza a bani shawarwari, ina da miji yana da matsala a bani shawarwari. Ya ce ya yi ta bibiyarsu har ta kai inda ya ga cewa hatta lambobin bokaye ko kuma idan ba manta lambobin bokaye da sun ba ma ana bayarwa. Ki je ki ga malam wani yana gari kaza unguwa kaza. Ya ce sai da ta kai inda akwai mata da suke ba da magunguna. Ya ce sai da ya rubuce ta ɗaya sai da ya zo har gidanta don ya tabbatar da ba abun wasa ba. To ku yi mamakin yadda mutane suke ɗaukar rayuwar gidajensu suna saka a kafofin sadarwa. Da haka ya zama to kuna da sirri tsakanin da kai da matarka kuna da sirri. Sai in matsala ta gagare ku ka kasa magance matsalar ta kasa magance matsalar to a lokacin sai a yi tunanin wane ne za a gaya. Ko da a waje wani lokaci ba iyayenta ne kake bukatar ka gaya ma. Saboda ku lura in kana yawan kai karan matarka a gidansu to za su samu matsala. Ko da uwayensu gaji da kai har ya kai na wasu ganin kai wannan auren ma baya da fa'ida. To amma akwai irin matsalolin da in sun taso dole sai an gaya wa uwaye. Akwai irin matsalolin da in sun taso sai ta gaya mana ka uwaye. Kada mutum ya zama to kai kaɗan duka kana bakin gidan matar. To wallahi shi da tarma ta yi kaza ta yi kaza. A kira ta a yi mata faɗa a yi faɗa. A dawo goma ka dawo. To wallahi shi da ta ɗan yi dama dama amma yau da sai ta tada. Uban nan nata shi ma yana da yana hama da wuta. Haka ne kuma haka ba. To yanzu shi ubanta da tashi matsalar zai shigo da taka. Shi ubanta ya yake yana jeran uwarta kai ka kasa jeran taka mata. Da kana zama to duk matsalolin matar ka zo ka zarge ubanta ko duk kullum kana wajen uwarta kullum kana wajen wanta ba kullum ake kai karawa ko kuma ita kullum tana bakin gidan wallahi mamma jiya yayi kaza wallahi ya ce kaza mamman nan ta tana wama da uban shi dama ya take tana rike uban ya take tana magance matsala yadda ta yi ta rike mishin da ke ma ki ke yana kyau. Waɗannan ababe guda biyar a takaice su ne ababen da ta so mu gabatar da su a daidai wannan zaman da zantuwar lokaci ya kore ga shi har muna tunkarar 11 na dare kar mu tsananta ma al'umma sai mu kwana nan insha Allah ta'ala sannan kuma shi ma an gwaka da mu shiga ake wallahu ta'ala a'la wa a'lam walhamdulillahi rabbil alamin.